To ai Nura ba a kira ne dan siyasa. Ba a kira ne dan siyasa, ya ƙara harka aiki ne ya rasa inda zai yi gidan gaya ya tambele an ka zo an ka taimake shi. Ba dan siyasa ba ne. Sannan ana taka rawar siyasa ka tambaye ka bincika wa an nura wani dan siyasa ma ya san shi. Wani dan siyasa me ya taka rawa wanda har zai kira kai ne ya wahala, wacce wahala. Sannan Daraga TV ina son ka sani don girman Allah zai zo ya ce ya yi ɗan wani haƙƙi gare shi, ina magana hankali. Kai ka san akwai mu'amala da miyagun ƙwayoyi cikin wagga magana. Yana hudin cewa abba na ciki ne ko abba na ciki ne yana nuna yana hudin cewa abba na ciki ne da ya haihe shi wai bai yi shi haƙƙi da shi ba. Don girman Allah in ba mutum yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi ba, yaushe ne mutumin da ka duka ka haihuwa wai har wani wanda ya je sai da ya yi ritaya ya dawo kana taimako ne wai har yayi tunanin cewa wai ya hi ɗanka haƙƙi da kai. A to ka ce SS kusan in ka ce wanga DSS ne ya san kamar harka ta shari'a da kuma doka ta musamman harkar tsaro. So me kawo a ce wannan gashi tsohon DSS to wani abu ne kai yayi ko har a ce yayi wasu maganganu duk da dai harka ce ta siyasa. Abunda ya bani mamaki yayi maganganu, zan ce kamar yayi maganganu dai na butulci, wanda yayi magana akan cewa akan shi mai girma sanata Ahmad Sani Yariman Bakura an ka tashi kura ta SS. To in har mutane ba su sani ba, in yana son mu gaya ma ne dalilin da yasa an ka kore shi SS ko kuma an ka tashi kura ta SS, yayi kokari ya tura takarda da neman yana son ya aji aiki, Allah ya sa ta hito, to za mu gaya ma duniya dalilin da yasa an ka kore shi, an ko in ce an ka tashi kore shi wannan aiki. Mu mun sani, mutane sun sani, ba a dai son a tura mashi asiri, amma in yana son a tura mai asiri ya zo ya ci gaba da wa'annan maganganun da yake yi. Ko yanzu ba zan so in tura mai asiri akan ba ka gani sha'ari na siyasa kusan kowane allazi da nashi amanu, musamman aka ce wannan ya nuna cewa shi tsohon yaron shi ne kusan sama da shekaru suna gwagwarmaya ta siyasa. Ko kana ganin akwai babu alamu na harkar rashin kyautatawa, domin ta siyasa tana bukata a ce mai gidanka na kyautata maka domin da daɗi da ba daɗi na tare da kai. Ba ka ganin akwai wasu ɗan tsaiko da aka samu ko kuma rashin ɗan ihsanin nan tsakanin yaro? Wallahi da raga ina gaya ma ba maganar rashin kyautatawa ba. Fes dai abunda nake so ka gane, kamar yanzu kai ne an ka tashi korar ka aiki, kuma nan kaka ci da iyalinka, nan kaka ahu da shi, nan kake yin komi cikin wannan aikin. Sai Allah ya sa ka je an kai yi ritaya, ka dawo baka aikin wari, baka aikin baki, ni jawo ka nice ka dawo gidana, ni accinka ni ashanka duk wata ina yi ma albashi. Allah nan ɗaya ni tsaya na taimake ka ko ban taimake ka ba. To ai ka ga kamar abun da nake so tsaya ka ji, abun da nika son ka gane, ko da ya aje aiki ne, ko in ce ko da an ka tashi kora ta yi aiki, wallahi bai da inda zai je ya samu naira guda. Ya dawo bawan Allah nan na yadda addinin musulunci ya zo ya ji shi, ya tausaya mai, ya kawo shi gyara nai, ba abun da duniya bai iya mai na jin daɗin rayuwa ta da shi da iyali. To amma sai ga yana haɗin cewa wai shi mai gida tun da yake bai taɓa kuɗin da suka wuce naira 20,000 ba, sai in har ya mai ƙarya da cewa baba ne bai da lahiya ko ɗaya ne ba su da lahiya za a iya ba shi 50,000. To ka tun yanzu duk mai hudda da Nura ya san cewa Nura ba mutum arziki ba ka ganin mutumin da ya saba an sa albashi akan kari da gwamnatin tarayya yau ya aje makamin shi saboda ya bi wannan mai gidan nashi, ya haƙura ya aje wancan aikin ya dawo ƙarƙashin ka. Ai ya kamata a ce shi ma irin wannan irin mai da mishi da biki. Kamar magana cewa ya hankura, mutumin da an ka tashi kora aiki yayi sau a kore shi aiki don gayyarsa benefit din da ya kamata ya samu, ya yi sauri ya tura takarda ya yi
a yi accepted din wannan ya dawo bai da aiki, bai da aikin wari, bai da na baki, mutum ya zo ya ɗauke shi ya ce ya zo shi acci ne shi asha ne shi an lura bayanai da sauransu. Shi ho yanzu nan maganar da yake cewa na kyautata personal interest ne nashi, sannan yana magana cewa duk kaga ya bashi kuɗin da sun ka kai 50,000 to sai in ya mai ƙarya da cewa baba ne bai da laya ko ɗaya ne ba su da lahiya, kaga shi ya tabbatar da cewa Nura fasiki ne, da ƙarya fasikanci ce da baki ne ya yi ƙarya. Kaga me ya amfanin cewa ka zauna da makaryaci, sannan abun da ya kore shi ina jin ka. Abun da ka son ka gane lokacin da ya ba Abuja ya koma Gusau, billahi allazi la ilaha illa huwa minahici yayi saboda shi mai gida in yana tare da kai tsakani da Allah ba zai tunanin cewa kana cin amana ta. Minahici yayi wanda ni na sani, shi ya sani, mai gida ya sani, mutane sun sani, amma an karoha mai asiri yace dai koma Gusau bai iya zama da shi a matsayin ya yarda da shi, amma yana mai minahici harin ya koma Gusau. Abin da nake so ka gani ita harka ce ta siyasa tana bukata a ce wanga ya kware wurin doko tsegumi da sauransu. Shi ne kenan ba a kira ne dan siyasa. Ba a kira ne dan siyasa, ya ƙara harka aiki ne ya rasa inda zai yi gidan gaya ya tambele an ka zo an ka taimake shi. Ba dan siyasa bane. Sannan ana taka rawar siyasa ka tambaye ka bincika wa an nura wani dan siyasa ma ya san shi. Wani ɗan siyasa mi ya taka rawa wanda har zai kira kai ne ya wahala, wacce wahala. Sannan Daraga TV ina son ka sani don girman Allah zai zo ya ce ya yi ɗan wani haƙƙi gare shi, ina magana hankali. Kai ka san akwai mu'amala da miyagun ƙwayoyi cikin wagga magana. Yana hudin cewa abba na ciki ne ko abba na ciki ne yana nuna irin yana hudin cewa abba na ciki da ya haihe shi wai bai yi shi haƙƙi da shi ba. Don girman Allah in ba mutum yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi ba, yaushe ne mutumin da ka duka ka haihuwa wai har wani wanda ya je sai da ya yi ritaya ya dawo kana taimako ne wai har yayi tunanin cewa wai ya hi ɗanka haƙƙi da kai. Honorable idan ka dubi maganarsa irin yana nuni cewa irin yadda ya wahala da shi sama da shekaru ya bauta ma tu'ammali na siyasar shi, so zai iya kwatanta cewa irin yadda suka wahala kenan ko abba da ke ɗannansa bai yi irin abin da shi ya yi ba a matsayin shi na yaron shi. Ina wahala yau duk wanda an ka ce yana aikin SS har ya kai ga ya tura takardar ritaya. Kaga ya kusa ƙara aiki kenan. Wacce wahala ya mai, sannan yau da yaka cewa an yi alƙawalin za a mai appointment gidan Abdulaziz, yau idan Yarima in ka yi lissafi mutum nawa lokacin Abdulaziz za a ce ga an ɗauka an mai appointment. Balle wai har shi ya yi tunanin cewa to ai yana diban ba ka gani yana diban kusancin shi da shi mai girma Ahmad Sani ne? Kusancin shi duk yaren mai gida kowa da bangare ne. Wanga an baje shi nan bangaren, wanga an aje shi nan, na ɗauko ka kazanki ma aiki kaza kuma ina biyan ka, ba lalle bane dole sai na biya ma wata bukata da kaka tunani. Sannan ya ce Abdulaziz yana taimako ne, mutane suna taimako ne lokacin ana bashi kwangilashin sanadiyyar wa duk wanda zai yi ma Nura wani abu duniya billahi allazi la ilaha illa huwa sanadiyyar Yarima an kai mai wannan abu. In shi ba butul bane yau ko Yarima sanata Ahmad Sani Yariman Bakure bai yi mai komi ba, ne yayi mai ba yayi mai dan shi bane, amma dan yana da kikiwawa mahasadi wanda ya rasa abun da zai samu yanzu shine ya juya zai je gidan Abdulaziz Yari su zanke wanke shi suna kawo mai minahici domin shi ya rika shi. To abun da nika son Nura ya sani wallahi tallahi duk abun da Allah ya caga dan adam ya samu zai samu. Abdulaziz Yari ba zai iya mai arziki ba zai iya mai wani abu. Sannan duk wanda ya ji tarayya ta da Yarima ya dawo har yana iya ce mai Yarima binahiki azzalimi mahasadi. Yau Yarima mi agga Nura wanda zai yi hasada, yau Yarima menene agga wani dan zamfara duniya wanda zai yi hasada. Kamin kai gwamna ya yi gwamna shekara 8, kamin kai sanata ya yi sanata shekara 12. To menene kaka tunanin wanda zaka samu mulki wanda zai ma hasada da shi? Gaskiya ne.
To abun da ya kamata mutane su zo mu abun da a gaban mu in tsaro shi a gaban mu cikin jihar Zamfara. Yau duk mai hankali abun da zai tunani ya za a yi a kawo ci gaba a samu zaman lahiya shine bukata. Amma yawanci su shugabanni suna supporting kun irin wa'anga mutanen suna ƙara kawo muna matsaloli cikin jam'iyya. Irin wa'anga mutanen bai ma kamata a bar na kusanta shugabanni ba, saboda duk lokacin da wani zai kama mina wani kai ma zai iya ɗauka ya je ya ɗauka ya kai ma wani nashi. Duba da lokaci ina ga za mu tsaya a nan har zuwa wani cikon tukunna. Ɗan uwa masu sauranmu da kallonmu a kafafenmu na YouTube da kuma TikTok da Facebook. Kai tsaye muna tare da Honorable PRO Abdulmutallib Abubakar Gusau, ɗaya daga cikin manyan yaren tsohon sanata kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, distinguished senator Ahmad Sani YARIMAN BAKURA. Muna godiya da ka ba mu wannan lokaci, kuma muna fata za ka sake zagayowa domin shigo da wasu abubuwa masu muhimmanci wannan kafa mai albarka. Insha Allah za mu